Magana sallallahu ta'ala sai ke cewa rahimallahu an-nazil al-murtahib aw kama qala alaihi wa salatu wassalam. Allah kai rahama ga an-nazil al-murtahib wanda ya sauka kuma ya tashi, mana ya aje kayansa kuma ya tashi ya kora kayansa ya hau. Ma'anansa nan shine wanda ya sauke alqur'ani yana kaiwa suratul nas yana gama sai ya dawo fatiha ko da ya karanta ko da aya bakwai nan na fatiha din nan ya karanta ko aya ko uku a cikin abin sai kuma ya ajiye misali. To wannan shine wato ainihin annazil murtahib mai sauka da hawa, wato kullun shi cikin karatun alqur'ani yana ba in ya sabta qur'ani zai lullube sai wata rana yana kaiwa karshe zai dawo farko, yana kaiwa karshe zai dawo farko. To shi wannan za a rubuta shi tutur mai karatun alqur'ani. To sannan kuma gidan da ake karatun alkur'ani ko da yake da mahaddacin alkur'ani albarkarsa ba ta karewa, za a samu albarka mai yawa a gidajen masu karatun alkur'ani. Akwai surori na musamman wanda su kuma da kai kalolin su na musamman, irin su suratul mulk, irin suratul baqara, irin su ali imran, irin su waqi'a, irin su yasin, irin su qul huwa, duk da su kone da irin wato ainihin falalarsa da muhimmancinsa, cewa ana karanta wannan ayoyi kaman suratul mulk mutum yana yawan karanta duk dare ba za a yi tambaya a kabari ba, don ita tana zuwa ta tsari ta hana a mutum tambayan kabari, ita ce mai gadinsa a cikin kabar a wurin kwanciyar kabarinsa. Kamar kudu wannan mutum ya karanta sau uku to zai samu ladan ya sarke qur'ani, domin kowace kwaya ɗaya tana ɗaya bisa uku na alqur'ani in an karanta ta. Kamar suratul yasin Allah ce ita ce zuciyar alqur'ani, ita ce zuciyar alqur'ani. Kamar ayatul kursi wadda manzo Allah ya fara ce